Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa tare da ku. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin sanar da ku bidiyonmu idan mun ɗora. Mun gode. Haka ne? Idan mun ɗora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku da fatan kwana cikin koshin lafiya gari ya waye ubangiji Allah ya bamu sa'a ya rufa mana asiri kuma sannan ya tabbatar mana da alheri. Kwana biyu mun dade bamu kawo muku true life scenario ba, abin da suke faruwa da mutane suna neman shawarwari daga gare ku taimaka musu da shawarwari saboda su san yadda za su fuskanci matsalolin da suke tare da shi. Kamar da nake ga muku a kullum, comments in da kuke dropping under each true life scenario da aka yi posting a kyawun yamaci, wallahi tallahi yana taimakon victims fiye da yadda ba ku tunani. Yana taimakon su fiye da yadda ba ku tunani. Sai sa a kullum za ku ji ina roƙon ku in ce please and please ku yi kokari ku rubuta abu wanda zai taimaki affected victims. Sannan kuma ina roƙon ku in ce muku banda zagi, because su karan kansu victims and they go under the comments suna karanta ɗaya bayan ɗaya, and wallahi tallahi suna picking advice fiye da yadda ba ku tunani. So here the true life scenario of today is abun is kind of I don't understand. I don't understand. So ya mata ina zan fara ni Madinatu. Today cut the whole story short. They got married, sun yi aure yanzu a ce suna neman shekara 2 da aure. Yes, because ta ce mun getting to 3 years. Yanzu a ce da shekara 2 da yan kai ana neman shekara 3 da suka yi aure da ita da gayan nan. So da suka yi aure da ita da shi, ko ba haka ba, so ina ga relatives din shi da ya nuna mata they are imposters, but they are not his real relatives. Sannan waɗanda suka zo wanda ya ɗauko a matsayin ƙanin baban shi yes, da suka zo suka nemi izinin aurenta, they are all imposters. She just gets to know just last 2 weeks that they are all imposters. So and now yanzu da suka yi aure hakan nan bata samu ciki da wuri ba. If you understand, she's just 5 months gone yanzu, ko ba haka ba, yanzu cikin ta wata 5. Sai ce zai yi tafiya, sai ce zai ji business trip, sai ce zai tafi business trip inda ya tafi kenan tun farkon da aka fara sassauta hanyoyin tafiya din nan, aka sassauta hanyoyin tafiyan corona tun lokacin. A magana yanzu tana magana ana neman kusan wata 3 ta ce mu something like that ta ga yamma. In ta kira shi baya dauka, ko ya dauka zai magana a gurguje. In ta tambaye shi when are you coming back, sai ce not yet. Akwai ran ta kira shi wata mace ta dauka ta ce he's in the washroom, and in ta kira shi ta jin hayaniyan yara, you know. And how she get to know that wa'annan uncles din nashi imposters ne, she run into ɗaya daga cikin uncles ɗin shi a kasuwa. Sai ya buɗe mata tsaron. Ashe saboda ya bashi balance ɗin kuɗin da suka yi alƙawari bane, idan ya je ya acting as his uncle ga balance ɗin da zai bashi, bai cika alƙawarin shi ba. So sun haɗe da kuma uncle to kin ga ɗan uwan miji na wuri ya suwa ne dakata waye wa ki ce mishi in bai zo ya biya ni kuɗi na ba kaza. He nuna mata chat in da suka yi, how he pleaded with the man for him to come and pose as his uncle. And now yanzu he's nowhere to be found. He traveled on a business trip that be down one year. In ta kira shi wata mace ta dauka, in ta dauka ta ji mafiyan yara ana daji ne. She's confused at the moment. Yanzu ta rasa me za ta yi. Ita tana tunanin cewa za ta kira shi ta mishi magana idan he has another family over there, ya ba shi takardanta. Idan ba zai iya ba, ya ba shi takardanta. Ita kai ma she feel like ita auren mata ce yanzu ya fita daga ranta. Is it right for her
inda koda ta samu ta yi magana da shi ta ce ba ta takardanta ko kuma ta yi haƙuri ta tsaya ta ga har yaushe zai dawo, kuma tana da ciki yanzu wata 5. If you are in her shoes, what would you do? Just drop your opinion da nake gaya muku dan Allah dan Annabi. Just kai kaman kai ne a situation ɗinta sai ka drop an honest comment. Sannan kuma dan Allah na roƙe ku ban da zagi, but it's very painful.